Aisha Aliyu, wanda aka fi sani da Aisha Tsamiya, fitacciya ce a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood da adadi ana damawa da ita a cikin masana'antar na Kannywood. An haifi jaruma Aisha Aliyu a ranar 4 ga watan Julai 1997 a cikin garin Kano. Jaruma Aisha Ali Tsamiya ta yi makarantar firamare da sakandare duk a cikin garin Kano. Yanzu ne jaruma Aisha Ali Tsamiya take ci gaba da karatunta na gaba da sakandare a jami'an Sulamaitama University da ke cikin garin Kano. Jaruma Aisha Ali Tsamiya ta fara fim ne a shekara ta 2009 da wani fim da ake kira da Tsamiya, wanda wannan fim ɗin na Tsamiya shi ya ɗaga jaruma Aisha Aliyu har ake mata laƙabi da Aisha Ali Tsamiya. Jaruma Aisha Ali Tsamiya tana burge mutane saboda jarumar ba ta shigan banza, kusan dukkan da take sawa a tamfa ne, wannan ya ƙara sa jama'a suke ƙaunan jarumar. Jaruma Aisha Ali Tsamiya ta yi fina-finai da duk manyan jarumai na Kannywood kamar su Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq da dai sauransu. Jaruma Aisha Ali Tsamiya ta samu lambobin yabo da dama a masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. Yanzu dai jaruma Aisha Ali Tsamiya ta ja baya da yin fim, inda jaruma ta zama babban 'yar kasuwa inda ta buɗe shago tana saro kaya daga Dubai a baya na mata tana siyarwa. Har yanzu dai jaruma Aisha Ali Tsamiya ba ta taɓa yin aure ba a rayuwanta. Jaruma Aisha Ali Tsamiya ba ta da wasu ƙawaye a cikin masana'antar shirya fina-finai na Kannywood. To muna yi ma jaruma Aisha Ali Tsamiya fatan alheri. Mun gode.